Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Bilkisu bata motsa ba, dalili kenan da ya sanya ta nufar gate a gigice. Yayin da ta aika mai gadi ya kira mata mama. Cikin tashin hankali mama da hajiya kaka suka shigo gidan. Hajiya kaka faɗi take, waye kuma ya janyo mana jaraba, waye ya janyo mana tashin hankali muna zamanmu. Wane ne ya taɓa ta tayar mana da mutanen? To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kafin mu ci gaba muna sanar da ma'abota sauraron wannan shiri namu kamar yadda muka saba a kowane shiri. Wannan waka mai suna bugun ruhi za mu saka link ɗinta a ƙarƙashin wannan bidiyo. Ga mai buƙatar ya sauke odiyon waƙan ko kuma ya saurare ta complete. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka raba mu da sharrin maƙiya da mahassada. Dahuwar mutum kashi na 55. Daga mama har hajiya Asiya babu wanda ya damu da surutun da hajiya kaka take yi. Dukkaninsu abin da ya zo bakinsu suke karantawa haɗe da tofawa Bilkisu. Suka yi iyayensu daga ƙarshe ma dai ɗauke Bilkisu suka yi. Daga ɗakin Samira suka mayar da ita ɗakin Hajiya Asiya. A daidai wannan lokaci kuwa Bilal da Nata sun dawo daga makaranta. Bilal ne ya tsaya a kanta domin ko sallar isha'i ma bai samu yayi ba. A can asibiti kuwa ɗinkin Samira ne ya sami matsala, sai kuma karaya da ta samu. An gyara ɗinkin, karaya ce dai aka ce sai dai a yi mata ɗorin gida. Dalili kenan da ya sanya iyayenta suka wuce da ita gida. Duk abin da yake faruwa, hankalin Aliyu yana kan Bilkisu. Wani hali take ciki, me ya faru bayan ya fito ya baro ta bai sani ba. Samira ta fi Bilkisu buƙatar taimakon gaggawa. Dalili kenan da ya sanya Aliyu bai bi ta kan Samira ba, ya taho da Bilkisu ya zuwa asibiti. Kuma tun da ya zo asibitin bai zauna ba, har sai da ya tabbatar da komai na Samira ya samu daidaito. Ya zuwa yanzu da iyayen Samira suka ɗauke ta suka wuce da ita ya zuwa gida. Yanzu ne ya ɗan sami natsuwa kuma hankalinsa ya dawo jikinsa. Kimanin karfe 9 na dare ya faka da motarsa a kofar gidan, yayin da kuma ya fito ya shiga ya zuwa cikin gidan. Ya tarar da tsakar gidan shiru babu motsin kowa, sai dai hasken ƙwayaƙwayen lantarki kasancewar akwai wutar nefa a wannan lokaci. Wata zuciya na gaya masa cewa ya shige ɗakin mama kai tsaye, wata zuciya kuma na ce masa ya je ɗakin Hajiya, domin ya tabbatar da cewa a yanzu haka Bilkisun tana ɗakin Hajiya. Haka dai Aliyu ya shahadar ƙuda, ya je ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin Hajiya a karo na farko. Babu alamun motsi kuma ba a buɗe ƙofar ba. Ya ƙara ƙwanƙwasawa a karo na biyu. Yayin da yake yunƙurin shirin ƙwanƙwasawa a karo na uku, ya ji an taɓa ƙofar alamun za a buɗe ƙofa. Ya dakata da ƙwanƙwasawar da yake shirin yi. Waye? Hajiya ta yi tambayar a daidai lokacin da ta buɗe ƙofar. Suka shiga kallon kallo da shi da Hajiya kafin Hajiya ta ce, wai ina ka shiga ne yau, dama kai ne ke tausarta, kai yau mun ga bala'i. Da tashin hankali, ko ba Aliyun gidan alƙali ba ne wai, ni ne, Aliyu ya amsa a hankali kafin Hajiya ta ce masa, to ina ka shiga ne yau tun ɗazu, ya ce mata asibiti tana ina, tana ɗakin uwarta, ina ne ina kwana da ita. Tun ɗazu take bori, wataƙila ma har yanzu borin take yi. Aliyu bai ƙara cewa komai ba, ya juya ya nufi ɗakin mama. Ba duk ko kuka janyo mana ba, ko kuka san abin da kuka yi mata a gidan naka. Ni dai Allah ya isa, tayar min da hankalin da aka yi. Hajiya kaka ta faɗa a daidai lokacin da take tura ƙofar ɗakin nata. Bilal ne ya buɗe masa ƙofa bayan ya ƙwanƙwasa. Ga dukkanin alamu babu kowa a falon sai Bilal ɗin. A wannan lokacin shi ma Bilal ɗin wani yadi yake yankawa. Ki tabbatar da so Allah ne ke sakawa bawansa, ki bani maganin ciwo. Aliyu ya nufi ɗakin mama a daidai lokacin da yake tafi yana amsa gaisuwar Bilal. A wannan lokacin kuwa mama sallar isha'i take yi. Dalili kenan da ya sanya shi samun guri ya zauna. Yana kallon Bilkisu da take bacci a kan gado. Ina ta kiran wayarka baka ɗauka ba. Mama ta faɗa mishi a daidai lokacin da ta idar da sallar isha'in.
Na manta ta a gida ne, ya ba ta amsa a hankali. To ya jikin Samira ɗin da sauƙi sun wuce gida. Ikon Allah. Baby ɗin fa, mama ta kuma tambaya, ita ma lafiya lau take. Wai me faru ne Aliyu? Kamar Aliyu ba zai amsa ba sai kuma ya ce, ni ma ban sani ba, lokacin ina masallaci. To Allah ya kyauta, mama ta faɗa daidai lokacin tana naɗe sallayar da ta yi sallah a kai. Ya jikin nata da sauƙi ta ma sami bacci, mama ta ba shi amsa. Ba za a kai ta gurin mai maganin ba? Aliyu ya kuma tambaya hankalinsa a kan Bilkisu. Ta ce masa a'a, ai babansu ya kira mai maganin ma, ba su jima da fita ba. Ya miƙe tsaye zuwa bakin ƙofa. Aliyu, mama ta kira sunan shi saboda tarin damuwar da ta gani a kan fuskarsa. Ya juyo ba tare da ya amsa ba. Zo ka zauna, ta ba shi umarni. Ya zauna a gurin da ya tashi ba tare da ya musa ba. Me ya faru ne fuskarka ta kasa ɓoye halin da zuciyarka take ciki? Ya shafa kai a hankali tare da sauke siririyar ajiyar zuciya. Ganin babu alamun yin magana a tare da shi kuma ba shi da niyyar cewa komai. Mama ta ɗora da cewa ka ci abinci? Kai ya girgiza mata alamar a'a sannan ya ɗora da cewa ko sallah ban yi ba. Ta ce to jira ka ci abinci sannan ka je kai sallar. Ya kai dubansa akan agogon da ke manne a hannunsa. Karfe 9:25 na yamma. Ti kawai zan sha idan akwai ruwan zafi ba zan rasa ba. Bari in dubo ma, cewar mama ta faɗa. A daidai lokacin da take miƙewa, tana miƙewa kuma ba tare da ta tsaya wani abu ba ta nufi hanyar kicin. Ba ta jima ba ta dawo masa da shayin, ta miƙa masa. A hankali yake kurɓar shayin sai da sha kaso 2/3 na ruwan shayin, sannan ya ajiye kofin tare da yi wa mama sallama. Samira kuwa a gida tana ci gaba da samun kulawa. An yi mata gyaran hannunta sannan kuma an yi suna, duk da cewa ba a yi taro ba saboda rashin lafiyarta. Yarinya kuma ta ci suna Ruƙayya, ana kiranta da Farha, kasancewar sunan maman Aliyu kenan. Gefe ɗaya kuwa Samira a kullace take da Bilkisu, ta yi mata tanadin abubuwa daban-daban wanda ta san tabbas muddin ta aiwatar da su to sai Bilkisu ta yi nadamar zuwanta duniya. Ɓangaren Bilkisu kuwa ta samu sauƙi sosai domin ta ci gaba da zuwa makaranta. Wani lokaci Aliyu ne yake kai ta, amma kuma mafi yawan lokuta Aliyu ne yake zuwa ya ɗauko ta. Bilkisu kawai dai tana zuwa makarantar ne, amma idan ta ce babu abin da take ganewa, to bai kamata a yi mamaki ba. Wani lokaci ma ko lakca ɗin ba ta shiga, sai ta kwanciyarta a masallaci tana kallon masu shigowa da masu fita. Kamar yau ma da kimanin ƙarfe 2 na rana ta fito daga masallaci. Bata damu da ranar da ake kwantsamawa ba, ta nufi bakin gate domin ta sami mai abin hawa. Gidan su Sef take son zuwa, domin zuwa gidan yana sanyaya mata rai kaɗan-kaɗan. Ko ba komai, Inna na gaya mata maganganu masu kwantar mata da hankali waɗanda suke mata daɗi. Sai dai bata jima da fara tafiya ba, motar da take bayanta ta yi fakin a kusa da ita. Yau dai na kama ki, ya faɗa daidai lokacin da yake sauke gilashin motar. Murmushi ta yi haɗe da sauke kanta ƙasa. Zagayo ki shigo, ina da magana da ke. Shiru ta yi haɗe da tunanin abin da ya faɗa mata. Kin san dai ba zan so a riƙa wuce mu ana ganin mu ni da ke haka ba ko? Ya katse mata tunanin da take da wannan maganar. Dalilin da ya sanya take nan zagayawa, ta kuma buɗe ƙofar ta gaba ta shiga. Shi kuma ya ɗaga gilashin yayin da ya ja motar suka fice suka bar gurin. Sai da ya daidaita a kan babbar hanya sannan ya ce mata, me yasa kike guduna? Ta ce ba gudunka nake yi ba. To me kike yi? Ya jefo mata tambayar. Shiru ta yi ba tare da ta bashi amsa ba, haɗe da juyar da kanta gefen titi, tana kallon ɗaliban da suke takawa a ƙafafunsu zuwa gidajensu, wasu kuma zuwa cikin makaranta. Ko dai na yi miki tsufa ne, wannan karan ma murmushi ta yi haɗe da girgiza kai, alamar a'a. Ina muka nufa? Ya yi mata tambayar. Daidai lokacin da ya fita daga titin makarantar, cikin ƙanƙanin lokaci ta yanke hukuncin, gida zan je. Ni kuma ina son yin magana da ke. Jin bata bashi amsa ba, ta yi shiru ya sanya shi cewa please. Ta ce masa ina jinka. Ya ce a ina kike so in tsaya? Ko anan ma? Ta
ta yi maganar haɗe da nuna gefen titi. Sai da ya murmushi sannan ya ce mata, bari mu shiga restaurant ɗin can mu samu guri. Bata amsa shi ba har zuwa lokacin da ya shiga cikin restaurant ɗin ya yi fakin. Ka tsaya a nan mu yi magana kawai, ni ba na son fita. Dalili, ya yi maganar haɗe da tsira mata idanuwansa a kan nata. Ta ce masa kawai haɗe da ɗauke idanuwanta daga cikin nasa ta koma kallon gefe guda. To shi kenan tunda haka kika zaɓa. Aike ɗin sarauniya ce. Sarauniya kuma a cikin fadarta sai abin da ta zaɓa shi za a yi, kuma shi za a yi mata. Murmushi kawai ta yi, shi ma ɗin a wannan karan murmushin ya yi mata. Kafin ya ɗora da cewa, kusan shekara ɗaya na ganki a gidana, amma sai na waiwaya sama ko ƙasa sai na neme ki ban ganki ba. Shin ke ɗin ce na gani ko kuma gizo kika yi mini? Ni ɗin ce ta ba shi amsa, da kyau, sarauniya ta je fadarta tun kafin fadawa su kai ta. A wannan karan murmushi suka yi tare ga baki ɗayansu. Ya ce mata, tun wannan lokacin da na haɗu da ke, an tura ni wata semina ne, kuma tun daga wannan lokaci ban sake samun natsuwa ba sai yanzu da na kasance tare da ke. Da gaske Bilkisu son ki nake yi, kuma auren ki zan yi. Ban sani ba ko na yi miki tsufa. Kin yi shiru Bilkisu baki ce komai ba. To me kake so in ce? Ra'ayinki nake so in ji. Ina tunanin babu wani abu da zan ɓoye miki tunda kin je gidana kuma kin ga matata da yarana. Duk da ba zan haɗa ku guri ɗaya ba, zan ware miki ɓangarenki ne daban yanda za ki ji daɗin yin mulkinki kike kaɗai. Wannan karan har sai da sautin dariyarta ya daki dodon kunnensa. Ga dukkanin alamu kuma ya ji daɗin hakan domin shi ma dariya ya saki mai sauti. Zan tafi gida ta katse masa dariyar tasa da maganarta. Haba, muna firarmu mai daɗi kuma baki faɗi komai akan maganar tawa ba, baki ce komai ba. A wannan karan ba ni da abin cewa yanzu tukunna, amma dai na yi maka alkawari. Insha Allahu kai ne mutum na farko da zaka ji abin da zan ce idan abinciwar ya samu. Kin yi min alkawarin haka? Na yi maka alkawari. Kada fa ki ajiye ni ina zaman jira. A'a, ba zan yi haka ba insha Allahu. Zan sanar da kai duk halin da ake ciki. Me kike son ki ci yanzu? Babu komai. Ban yarda ba. Yayi maganar haɗe da buɗe ƙofar motar ya fita, ta bi shi da kallo. Mutum ne mai cikar kamala da haiba ga kwarjini babu laifi, kuma mutum ne mai barkwanci babu laifi a tare da shi. Duk da bata ji tana son sa ba, amma za ta iya aurensa. Ya dawo hannunsa riƙe da ledar take away. Gashi, na gode, ta faɗa haɗe da karɓar abin da ya mata. Lokacin da Bafade ya yi aiki wa uwar gijiyarsa ta ba da aikin nasa, shine zai yi godiya, ba ita uwar gijiyan bace za ta yi masa godiya. Me kace? Ya ce mata babu komai, ban ce komai ba. A hankali yake tuƙin har zuwa daidai lokacin da ya isa kan layinsu. A nan zan tsaya kada sirikina ya ganni. Ya yi maganar haɗe da yin dariya. Ita ma dariyar ta yi. Kamar ta tambaye shi waye sai kuma dai ta ƙyale shi. Ta buɗe ƙofar motar ta fita. Bayan ta fita sai ya ce mata, sarauniya baki bani lambar ba. Ta ce masa da gaske nima ban san lambar tawa ba, miƙo min wayar taki. Lambarsa ya saka a cikin wayar haɗe da yin kira, sannan ya miƙa mata. Da kansa ya miƙa mata ledar take away ɗinta, sannan ya juya motarsa ya zuwa inda ya fito. To jama'a, duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media TV tare da sabuwar tashar mu mai suna farin ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu. Misali ne, tabbatar da sa'an ne ke saka wa bawansa.